Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalu gudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalu gudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalu gudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Satari rabbana kai mana dan mutan gari ba za su yi naka ba. Komai Ubangiji zai maka dan ka tabbata ba zai gora maka ba. Su ko mutan gari sa baka yau a gobe kuma ba za su iya baka ba. Allah ka ba mu dan manzan nan da kaiwa baiwa, ka saka shi a gaba ba za mu ki mu bisa ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalu gudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Waza ya kore gewa in ta shigo gari ba za a yi mata ba. Kusan kwata wuce kora ko da ka riga ba a je gabanta ba. Kura kwata fa karfin karnai na tabbata ba sa afka mata ba. Hajiya Faridatu Barau kin zamto sarari, kara da dugudun doki ko ba haka ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalu gudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Mai gaskiya kamar littafi cikin mutane ba a yau kamar ki ba. Don gaskiyar ki ce ta saka yau mutan gari ke cewa kin ci gaba. Turmin tsakar gida shalu gudan masa damu ba za mu bar ki ba. Hajiya Faridatu Barau kin zama garkuwan talakawan cikin gari har kauye an ci gaba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalu gudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Bango majinginar al'umma uwar marayu kowa ke ta fada. Domin Nura Khalil na ta yaban halinki kuma ya ce baki yin fada. Da baki mun shige kewarki da kin ka dawo murna muna kiɗa. Mun gode rabbi Allah da ya ba muke a yau kika zama na ja gaba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalu gudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Gaskiya nagartar namiji ake fada Nura Khalil jarumi. Angon Faridatu Barau baba ga tarik an gaishe da jarumi.